Gaishe ku jama'a, Bello Wang na muku gaisuwa daga nan birnin Beijing. Yau zan nuna muku yada wannan fadar sarki na kasar Sin yake. Wannan fadar da sarki tarihinta ya kai shekaru 600. Koda yake yanzu babu sarki da ke zama a ciki, kuma an maida ita wani wurin da ke adana kayakin tarihi. To abin da ya fi burgewa a cikin wannan fadar sarki shine gine-gine masu ban sha'awa daga ciki, waɗanda suke da tarihi sosai. Ga wannan zaki yana da ban tsoro ko? Akan marufin daki har ma akwai zane-zane na zinariya. Wannan babban daki mai suna tarihi shine ofis da sarki, tsohon sarki yake aiki. Kanun dabbobi kaman wuri ne da ake fitar da ruwa idan akwai ruwan sama da yawa. A cikin dakin da ke bayana an nuna tsofin agogo iri-iri waɗanda su tsofin sarakuna suka taba amfani da su. Dabar dragon wani gunki ne da ke alamanta ikon sarki. To a nan an ajiye kujerar sarki. A cikin wannan daki da ke bayana an nuna lulu masu daraja da yawa. Bari mu shiga ciki mu duba. Uwar gidan sarki. To jama'a, a nan zan dasa aya ga ziyarar da muke yi a cikin gidan sarkin kasar Sin, sai wani shirinmu na daban idan Allah ya kai mu.